Salamu alaikum. Kwana biyu kin manta da ni. Kamar yara manta da kai, wallahi ban manta da kai ba. Kana nan cikin raina. To ya gari ya aiki. Ya soyayyen mu? Soyayyen mu na nan ni da kai. Kai na ji daɗi sosai fa. Kirkin ni wa aka. Dama na kira ki ne in miki wani albishir. To, ina sauraron ka. Baby kin iya tuki? Kai? Tuƙe-tuƙe ma. An yi bari in gaya maka inda fara lissafo maka irin motocin da nake tuƙawa. Let's go! Ka sha mamaki na. Kaga na iya Marsandi. Kaga na iya tuƙa. Kai barkatai ma in na fara gaya maka su ko? Wallahi sai ka ci ƙarya. Ni yanzu ma ƙarshen ta ma jirgin sama ma zan fara zuwa koyo. Da Allah dakata. Ina miki maganar kin iya tuƙin tuwo? Kina lissafo min wasu motoci da me? Ina miki magana kin iya tuƙin tuwo? Menene? Saboda kin ga ko da mun yi aure in san kin iya tuƙi in san irin garakin da zan dinga kawo miki. A'a, ba tuƙin tuwo ba, tuƙin dankali.